kwana biyu duk kasuwa ta tsaya ba wani ciniki. Waɗanda suke dan wucewa ma ana damfara da kwace. Kwana biyu duk sun daina zuwa. Ban sanya za a yi ba. Allah ya kawo wanda yanzu za mu make shi. Allah ya kawo wanda za mu make shi. Wai shin ɗaya wanga garin ɗaya wai aka ɗaya canza haka. Kai, ina ga wanga gida gashi nan dai kamar na India. Wallahi wanga kamar America an kai shi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mallam ina wuni? Lahiya lau. Lahiya ɗaya kake? Wallahi Allah. Kai malam wallahi ɗaya tambaya ɗaya nake. Na sani mu je. A'a malam. Haba malam. Dan ka ɗaya cewa ɗaya ina tambaya ɗaya kace ɗaya ka sani. Mana. Ka ɗaya san to tambaya. Kai, faɗa ma ni a garin nan ba inda ban sani ba a garin nan. Ka gani na dan masanin garin nan. Ko ina a garin nan ka gani na sani. Ko ina. Ka san ko ina? To ɗaya zauna. Zauna ɗai. A irin ka ɗaya nika nema. Awo. Ka ɗaya san tambayar da ɗaya nika yi. Ka san ɗaya gidan Alhaji Basiru ɗan gaske mai akwatin naira. Ai makocina ne. Makocin kana? Ka san shi? Ni kwa na san shi ga gidanmu ga gidansu. Allahu akbar. Ka ce dai ba zan ɗaya sha wahala ba. Wallahi Allah. Ba zan sha wahala ba. Mu je wallahi mu je. To yanzu ta yaɗe muka yi. A malam ba sai ka ɗaya rike min jiki. Saboda akwai 'yan iska a garin nan. To 'yan iska mu da muka yi iskanci. A'a baka san na nan ba na can ka sani. Ko da yake ɗaya haka na an ce ɗaya 'yan iskan ɗaya binni ɗaya san ɗaya na ƙauye mu kuma ɗaya ƙauye an kai mu. Kana ji? Akwai kuɗi a jikinka? Kuɗin da ke jikina ɗaya wallahi ɗaya baka san ko me ba. Ai abin da ya sami taimaka kaza. Dan ɗaya zaka taimake ni ka tambaye kuɗin jikina. To baka? Ɗaya malam. Ai sai in baka. Shin ɗaya mi ɗaya yasa ka tambaye kuɗin jikina? Saboda 'yan iskan nan ba ruwansu wallahi suna ganin bako sai sun mai wayo sun anshe kuɗin. Su anshe kuɗi? Ya sun. Inna lillahi wa inna ilaihi. Barin ma kai na ga tafiyayya ce. Sakkwata ne ko Zamfara? To wallahi ɗaya wanda ɗaya kace saboda ɗaya kakana na 8 ɗaya Sokoto yake shi kuma na 12 yana a Zamfara. To kaga ai in ce ruwa ɗaya. Ni kuma kanin matata wan mijinta duk ɗan can ne. Allah yanzu kuɗin za su kai nawa? To kuɗin jikina ina ga nawa ne? Kawo. Anan matsala take. Da matsala in suka ga kana irgawa wallahi za a yi ba. Saba lamba, wannan saba lamba ce. Ni ai sun san ni. Dan iska ma yanzu. Ɗaya na sama dan uwa. Salamu ashe kana fahimta. Bai ina fahimta. Kana fahimta ce. In na tsaya da kuɗi garin ga ɗaya wallahi Allah ka haje kan mu je. Mu je. Wallahi ina faɗa ma. Ɗan iskan garin nan ba su da dama. Ai wallahi malam dai wallahi dai ni kan duk abin da dai kai min wallahi dai ban iya biya ka. Wallahi ko kuɗi ni baka ban iya biya ka. Kana ji malam ba ku. Ka zauna da Allah kana so wannan addu'a cuce ka. Kai kana ji za su iya bullowa ta nan. Kana ji Waɗanda ɗaya ka hori. wancan baranda Barayi da ɗaya ka hori. Kai wanga lunguna. Bara uba wanga ɗaya bai san wanda ya tako ba wallahi ɗaya bai san wanda ya tako shi bari mu fara ta ina isa ta san iskan ƙauyen nan kuɗi suke zuwa da shi gari. Duk sun kara ma ya kwaso Allah ya sa kuɗin suna ƙasa. Ba a ji matsiyaci ne ma bari maganan nawa ne Allah ya sa sun kai ko 100 ne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 ne ma aka car kuɗin nasa. ɗaya malam ba ɗaya 14 bane.